yasa ma kake wani roƙana? Ni fa ba zan taɓa ɗaga ma ƙafa ba sai ka biya ni kuɗin hayata. Don Allah gangawe ka ɗaga min ƙafa. Zan je gurin Oga Musti ya bani wani bahi sannan in zo in biya ka. Kai ina sati biyu kenan fa ina ɗaga ma ƙafa. Ka je gurin ummata ka ciyo bahi ta hana ka. Ha ba gangawe, kin Musti fa na ce maka bahi da wasa. Zan baka sati biyu. Idan baka biya bahin nan ba sai ka kwahe kayan ka sha. Baiwar Allah kuɗinki 5,000 ne. Ok, karka damu malam, koma nawa ne zan biya. Ina da saurayi kuma yana mun komai. Hello, da Allah ka fito ka ba mai mota kuɗinsa. Ka wani banna a bakin hotel da Allah can. Malam yanzu zai fito ya baka kuɗinka kai ma. Wayo Allah sweetheart, kin zo. Baby, za ka ba mai motar nan 5,000. Wannan ai ba matsala ba ne. Ungo mai gida, kutumele si gangawi, kan bala'i.